Soyayya ta yi mana rana ga inuwar mu nuna musu ba husha da muke fata a ciyaman gwala ma'auna a jam'iyyar alkhairi NNPP ta yi mana rana. Soyayya ta yi mana rana ga inuwar mu nuna musu ba husha da muke fata a ciyaman gwala ma'auna a jam'iyyar alkhairi NNPP ta yi mana rana. Bismillah rabbul arshi kai na kira mai saba da rana majibancin al'amuran mu mai warware matsalar kadarina kowa da na sai ke yin alfahari manya da kanana an gwala ku zo gana mu kar mu bari bana ai mana zana kwarya ta bu kwarya ya fi in ta biye a fushi an kwana tabbas haka lissafin yake kun garawar bata canza zani ba. Soyayya ta yi mana rana ga inuwar mu nuna musu ba husha da muke fata a ciyaman gwala ma'auna a jam'iyyar alkhairi NNPP ta yi mana rana. Musu ba hauka da ka sannu mu ko mu bi ka bayan mu nuna da ka sanna a sannu mu ko muna cewa da amana amana sai dan amana babu ruwan mu da mace amana kwankwasi ya ce zalla mu da mata kyan mu amana tarbiya ce daga can sama gundan musa babu iyana madugu uban tafiya ne jagoran mabiya na ƙasa ta. Soyayya ta yi mana rana ga inuwar mu nuna musu ba husha da muke fata a ciyaman gwala ma'auna a jam'iyyar alkhairi NNPP ta yi mana rana. Musu ba husha da na abba kabir yusuf gwamnan talakawa har masu kudin masu ce ai shi ne gwamna na kanawa inuwar yan gwale sha da muke fatan mu da kawa cancanta ta nuna kai ne za ka rage mana kewa Allahu muke da roƙo al'amuran mu ka zam dafawa ka warware dukkanin matsaloli Allah kai mana gata. Soyayya ta yi mana rana ga inuwar mu nuna musu ba husha da muke fata a ciyaman gwala ma'auna a jam'iyyar alkhairi NNPP ta yi mana rana. Godiyar mu ga Allah safa da rana. Allah amin. Kawo mana sauyi mu ji da dama. Allah amin. Musu ba husha da yankin gwale. Allah amin. Dai ka ji buɗa raira cika buri ne. Dan bayin ta wajen asara lissafi ne. Godiyar mu da nuna farin cikin mu wani tsari ne. Dan ba ma daga kai da adawa girman kai ne. To sai ku biyo ni ku sha labari har da na zaune inuwar mu muke jin kaho musu ba hunne godiyar mu ga Allah safa da rana. Allah amin. Kawo mana sauyi mu ji da dama. Allah amin. Musu ba husha da yankin gwale. Allah amin. In kiɗa na kalangu sai mata wannan haka ne in dai ka ji busar algaita rawanin kai ne in ya ita ko in ta gifta to gwamna ne inuwar 'ya'yan gwale to shado ne musu bahu muke fata a ciyaman alkhairi ne dan gwala ku zo mu kishin namu kare kai ne godiyar mu ga Allah safa da rana. Allah amin. Kawo mana sauyi mu ji da dama. Allah amin. Musu bahu shado a yankin gwale. Allah amin. Irin musu bahu muke nema mai kirki ne tun ma kafin ya zama ciyaman mai aiki ne ka girmama manya tausayin mata da kanana ne an rana mai rarraba aiki ga mutane ne mu babu ruwanmu da yan wawa tuni mun gane Allah karba mu da zalincin yan tawaye godiyar mu ga Allah safa da rana. Allah amin. Kawo mana sauyi mu ji da dama. Allah amin. Musu ba husha da yankin gwale. Allah amin. Allah amin. Godiyar mu ga Allah safa da rana. Allah